أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلم الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Askrinyana kama mai alaro andero sakrao andia faraskram doni eagle square allan sapsina suro birni kura lardi abujan awandia sapsina de shima botu kalma doni kama alairo kuruson chida doni karabka jamaatu izalati bida wa kamati sunnain bana matin kazada la doni karabka adi shima ashaykh mamad thani yahya jingir ala shuro nilifa acho shima andiya sabsu na adin sau doni na mbeji gartin masjidi gartin na chidae gartin suro bila adin daji muslima lardi samma suwa dootu isa nduo so toronza kawonza cho adin alaya bana nyaw nankaro adin alaya bana tidiye haramiyande muslima so aiman gindiyen illa au andiro kumande kiskezu na adin kamande dumaro andero ganazi imba se awranyen ma andero kuma e galan sudina gonyo lumanden yew shinan karo ardiyan zunan karo yew adin zubana tinan karo yew yeya aw yena da andero ka vaccine kuma e gulzuna adanan kaduro ndiye aw suro kuma e kiske zuna de gana bango ba kura kal gana kal kamu kal konga kal rangnum naduro na amba ya rangnum muko omnotumi kurusan lamba akawni ya ezu atina ndiye awadoni raksibana rochinde gana dimmaro bao hingiam alayhi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya andiro gulzina ya kulu bina adama mali mali adama naishin liman yishin liman yishin hingiam alayhi sallallahu alayhi wa sallam biyono liman nimbayi adama na illa ma akalta fa afneita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdait awadoni tini mu mumdin gumma au biya bum tini min suluna au biya sadan num ala nan karo leran ya grejin ma ya kadi shi malaman numo adin goron dil man num gi gabsina da wara ta ro kullimin wande di ya kan be liman zugo zuci ino ne sa karmu isa sha naziya gajina lan wa wa no sadan ge su guljin kuma ya guljin wa anfiqu mimma razaqnakum wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahad
وعدكم الموت من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. كما قال عندي أبوزنا أورني عندي رسرنتنا أرزني يرين غني ويو أورني رني يين مادي وأنفقوا مما رزقناكم غنو نفكني يو أورني رو أرزني يين مادي من قبل أن يأتي أحدكم الموت كاود فندر كرمي يزبسينو kawda malaya kirmi ronum gotoro nyoro zipsino sazib siya saarin kambe guljin fa yakula rabbi lawla akhartani ila ajalin qariba ya kama waro loktu ganala ashe wa ganala usune nilefa ashe liman yiri sadenge fa asaddaqa wiya sadengin wa akum minas salihin kinjia alay salihan no wanyin adin alay banayin lenge jin zakatu lukin aday kambe guljin sambi saadu ni shuro kirmu isu nazunan daji kuman dai wano walan yuwakkirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malu kuma alai wuzu imbadi ya nuskuro sa ajalun zudi isha sarini min kal bonum ma kal leni min kal halin karam yaye ni don jiro ga yinu minno ni nga ro ga yinkin ngati minno shi kirmu don nilefa anum don yallan bonzu ba ada nan kadura gono yo sare ne kirmu isnya naziya sare mu njimba amnu mo sare na gullimiya ya sai ya rasa sare sai mba ni kwalle war za tartaro sande zuftana ada nan kadura haramiya muslimaso samno juri ada ida sabkati bana ndiya yau adin alayya bana yau andiya ma adin diya bana yin kam gare ga andiyar isa adin da bana jin qur'anaro askirin yau ni lefa doni andiro kuma icinaro arar alaro askirin yau nyama doni andiro kuma icinaro na ala ruye ya kazin kashiru basarin kashiru amma andiro kamande nilefa china andiro kamande nyama china andiro kamande kura lardiye doni kamdo ni kanji maria adal china kamdo ni raksu loktu ganaye surun awado ni amgadero surun loktu kadayen chierina sirina ashadaji alaro askirtin kara kamande ayi andiro gulzo askirnye ya andiro sirek وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد تنو سادوني كماندو ألا ننجرو ورمازونا دي أسكرو ما ننديا إراكي منو أنجرو ين أزاو نرزو رزكاتا ونو ألما أسكرا إن كارا أوكما ينيرو نيمان چنام غنم تلو دي alama askira in kala halim ya sade haramiya so lardi allan hande ya samraditina lardi adin hande faltin muraditina num zalim kuntin muraditina num adal kare ndiro sabti muraditina kanji mari muraditina kam kura darajatin muraditina adin diya cinum notin muraditina bannangu usur lardi adin wajin ku konga konga kaman zamazin ku kamuwa kamuwa kaman zamazin ku kundu adam manan kamtina lezana shilan kurun sadin awajiri dividi zallatin arinan kaduru haramiya su ala rawalti yau kamandi aladin shiro walti yaya gafurjin andiya zauro gaburaro shi kamandi aladin kulolo zauro kafura sirana inna allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin amdani ala rutubsa nikma israna amdani tahirzan nikma isandiya sirana arinan kaduru ala rawalti yau hande sayyau daji kamandi yaman zuri andiro gadi milla sirain askirnyeya sirain angirnyeya tayena da mabaro sirin andiya kinji yanzu sirana andiya furaz amgade sudin annan kaduro alar askirnyeyo adishima loktu di zauro gananan kaduro awodo ne gulnyin made tunam kanurin adma daji minti ndiyo ila ya kuwa ya gafsina din afunan kalakki kin awogul ngana din ina fatan zaka yi muhankuli abinda na fada da kanuri ba shi zan maimaita ba sai dai ina so in nuna wa jama'a da Allah ya kawo su wannan kasa ko in ce wannan gari da sauran jama'a da suke wasu wurare wato wajibcin mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mana wani irin shugaba a wani irin lokaci da muke bukatar irin sa wannan shugaba da Allah ya kawo shi idan mutanen Najeriya wasu kasashe za su gode wa Allah akan samun irin wannan mulkin
mutanen jihar Barno da Yobe su suka fi cancantan godewa Allah kan irin wannan mulkin. Akwai lokacin da babu wayewan garin Allah sai bom ya tashi a garin Maiduguri. Abinda za ka yi kawai kana tashi sai ka ji bom ya tashi sai ka tambaya daga ina ne don kar ka dauki hanyar ta ina ne ta kaza. In hanyar za ka dauka ranar sai ka daina zuwa. In ba hanyar bane shikenan sai ka tafi hanyar ka. A ce 20 sun mutu, 30 sun mutu, 50 sun mutu. Goshin magariba sai ka dinga jin harbin bindiga baka san daga ina ke fitowa ba. Cikin dare haka a ce an yanka wannan, an kashe wannan. Mun yi kusan shekara guda babu wuta a garin Maiduguri kwata kwata. Maiduguri da kananan hukumomi gaba ɗaya babu wuta sai dai mai generator ya kunna. Muna cikin irin wannan zulmi. Zaka ga sojoji an da yabi makamai iri iri an fita. Kamar ka ce ranar za a gama sai ka ji an ce an koro su. Abubuwa iri iri. Amma da Allah cikin ikon sa ya kawo wannan canji na ɗan lokuta. Wallahi wato mu gode wa Allah. Shugaba Buhari yana hawa alƙawurkan da ya ɗaukan nan ga sunan duk kuna gani a ƙasa. Mu ko muka fara gani. Yanzu a garin Maiduguri in kaga babu wuta a wannan anguwa to akwai wuta a wannan anguwa. Wani wurin za a yi awa 6 da wuta, wani wurin awa 8, wani wurin fiye da haka. Kuma wuta mai ƙarfi yadda za ku yi amfani da shi. Sannan batun lafiya ba a magana. Da ko tayar mota za ta fashe wallahi hankalinka zai tashi. Kai wallahi saboda mutane suna cikin tsoro idan cikin dan uwanka yayi kuka sai ka dauka cewa wani abu ne ya fashe. Zaka firkita saboda mutane ba wai fatan wani abu suke ba amma saboda tsoron ya kaiwa mu ta ko ina. Akwai ranar da za a zo cikin garin Maiduguri ana so a shiga ta dukkan hanyoyin. Azo ta kudu a ce an hana, azo ta arewa, azo ta gabas, azo ta yamma. Amma yau babu wannan labarin gaba daya. Yanzu nan ina nan kafin in fito filin wa'azi ina masauki. Na buga waya wani dan uwa na ya buga min waya a Maiduguri muna magana sai ya ce yau an bude hanyar Dambuwa. Gaba daya cikin Borno state ba mu da hanya sai hanya guda daga Maiduguri zuwa Kano ita ce hanyar. Amma Allah da ikon sa an zo yau an bude hanyar Dambuwa wanda zai je biyu. Wannan mutumin da zai tashi daga Maiduguri zuwa Dambuwa tafiya kilomita 80 ne fa. Amma sai ka yi tafiya fiye da kwana daya. Domin ka tashi daga Maiduguri zaka zo Port Harcourt. Sai ka zo ta Gombe. Sai ka je ta Kwaya. Sai ka je Biyu sannan ka je Dambuwa. Kilomita 80 ne amma sai ka kwana a hanya kafin ka isa. Allah da ikon sa yau aka ce an bude. Abubuwa duka ga sunan muna samun canji. To abin da ya wajaba akan mu tare da wannan shugaba shine bayan gode wa Allah sai mu gode masa. Amma tare da haka ko kun san akwai wanda suke tsafe tsafe na wai Allah ya kashe shi. Kuma wannan na yi mamaki da a ce a wasu garuruwa ne ba zan yi mamaki ba. Amma sai na ji wai a Maiduguri wai a Borno ne. Wasu wai aka ba su kuɗi za su tsaya su kwana suna addu'a a ba su kuɗi wai Allah ya kashe Buhari. To Buhari in Allah ya kashe shi kuna jin Allah baya da wanda ya ji Buhari ne? Allah yana da bayinsa zai kawo muku a lokacin da ya dace ne. In kun gyara zai gyara, in kun canza zai canza. Saboda haka canjin nan da ake fata ƴan uwa ba wai mu tsaya shi yayi canji ba, dukkanmu mu canza. A wannan littafi da Sheikh Yusuf Sambo yanzu ya gabatar na malam, kamar da ya bi littafi ni ma ina zaune na bi littafi, malam yayi magana akan canza halayenmu wajen kwatanta gaskiya a wajen aiki. Ka ɗauka cewa kai jakada ne na addininka, isar da sakon addini ba sai ta wa'azi ba, ta kyakkyawar mu'amala, nisantan haram, aiwatar da wajibin da ke kanka. Saboda haka ƴan uwa muna jan hankalinmu mu zamanto mun tabbatar da abin da aka neme mu da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai mun ahuwa tsawaitan da nayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah mun saurari mataimakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa ta wannan ƙungiya Ustaz Madu Mustafa Maiduguri ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, azzalimai kuma Allah ya murƙushe su. Malamin da zai biyo mishi baya shine sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu Sheikh Sa'id Hassan Jingir shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu.
kafin ya iso za mu kira Alaramma Abdullahi Baffa Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله إنا غوديا الله سبحانه وتعالى مهلكي مكدكي ميكوا ميكومي wanda ya kaddare haduwarmu cikin wannan dare mai tarin albarka daren 19 ga watan 5 wadan jama'atul ula bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bana shekara 1437 yau muna ranar 27 ga watan 2 miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2016 yadda ake fadi. To alhamdulillah ɗan uwa musulmi ina addu'o'in alkhairi ga iyayen mu Allah ya musu rahama da gafara da jin ƙai da malaminmu da ya karantar da mu ya kafa wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna a Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya rahimahullah taghamadahullah bi rahmati ina roƙon Allah ya ji kan malamin sa Sheikhul Islam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah taghamadahullah bi rahmati Allah ya ji kan dukkan musulmi
Allah da baraka ta'ala ya taimaki magajin malam jagoran mu malamin mu shugaban mu khalifa malam Ashaq Muhammad Sani ya haya jingir Allah ka iyar wa malam ka isar wa malam ka taimaki malam ka harka ka masa hanyar bi ka bashi iko ya bi ta ga bashi dacewa Allah ga taimaki ma taimakin sa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo ka kara masa albarka da taimako da kariya da tsaro ga taimaki majalisar sa ta malamai ta gode ta kasa mu kuma yan kananan almajiran su malam ina roƙonka Allah ka ƙara mana ganewa da fahimta da yin aiki inda aka ce mu Allah ka raba mu da riya amin Allah ka raba mu da sum'a amin Allah ka raba mu da hasada amin Allah ka raba mu da higibu amin Allah ka raba mu da kiburu amin Allah ka raba mu da fakaru amin Allah ka raba mu da ru'yatul fadl ala al-ghairi amin Allah ka yi mana baiwa da ikhlasi amin Allah ina roƙonka ka taimake mu to bayan waɗannan addu'o'i ƴan uwa musulmi Alhamdulillah wajibi ne mu ƙara godiya ga Allah kowace al'umma Allah ya sanya mata minhaj ya kuma sanya mata shari'a in muka ce minhaj syllabus din kowace al'umma Allah ne ya tsaro wa wannan annabin da Allah ya aiko shi da irin shari'ar da Allah ya aiko shi da ita to mu sai Allah tabaraka ta'ala ya sanya annabin mu shine na ƙarshe shine cikon lissafin annabawa shine shugaban manzanni shi yafi kowa aka bashi littafin da yafi na kowa aka bashi addinin da yafi na kowa aka aiko shi zuwa ga al'ummar da tafi ta kowa mu kenan alhamdulillah Allah mun gode ma da haka muka dubi shari'ar Allah tabaraka ta'ala da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita nan ni'ima take nan zaman lafiya yake nan jin dadi yake nan ni'ima take nan kwanciyar hankali take nan hadin kai yake nan jin dadi kowace irin ni'ima da ka sani ta duniya da ta lahira da dabanciyar barzahu tana nan karkashin shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dan haka alqur'ani da yazo da Allah tabaraka ta'ala na so ya karantar da mu ya nuna mamu ƙa'idodi na rayuwa sai na cewa a walakum fil qisasi me yace walakum fil qisasi haya nam ya ulil albab la'allakum tattaqun nam walakum fil qisasi haya kuna da wata irin rayuwa ta musamman mai albarka mai dadi ta kwanciyar hankali ta natsuwa a ƙarƙashin ramuwa wanda yayi a yi masa irin abin da yayi to malamai masana sun yi bayani a wannan wurin suka ce ga ka'idar shari'ar musulunci da kai abin da ake kira amdu ganganci da gangan yayi da gangan ya kashe wani ko da gangan ya yanke hannun wani ko da gangan ya cire wa wani ido ko da gangan ya cire kunnan wani ko da gangan ya yanke wa wani harshe ko da gangan ya yanke wa wani al'aura ko da gangan ya yanke wa wani yatsa to duk waɗannan shari'a ta kawo yadda za a yi bari mu ji a hankali dalla dalla filla filla daki daki ɗaya bayan ɗayan Allah ya yarda ƴan uwa musulmi muna da abin da ake kira khada'u kuskure ba da gangan yayi ba kuskure ya dauke shi yayi wannan abin da yayi ɗayan abubuwan can da na ambata da kuskure yayi shi ma shari'a ta faɗi yadda za a yi muna da abin da ake kira shubuhul amdi abin yana kama da ganganci amma in ka dube shi da wata hanya ba za ka ce ganganci ba kamar me kamar mahaifi ya dau karfe ya bigi ɗansa da karfan ɗan ya mutu kaga da ba mahaifi ne yayi wannan ba amdi ne ganganci ne amma tunda mahaifi ne yayi to za a kira shi kisa mai kama da ganganci shi ma za mu ji hukuncen Allah sai ya yarda
za mu ji amfanin yin hakan. To shari'ar musulunci sai wata aya ta zo, Allah madaukakin sarki ya nuna mu cewa kutubu alaikum وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. الله أكبر. سأل أجي وكتبنا عليهم من ربوتا mun wajabta akan yahudu fiha cikin littafin at-taura. To sai malamai suka ce in shari'a ta zo a cikin littafin yahudu ba aya al-qur'ani da ta shafi wannan hukuncin, to shari'ar musulunci ta tabbatar kenan da wannan shari'ar. Dan haka abinda an ga wajabta wa yahudu a cikin at-taura annan nafsa bin nafsi, lalle ne rai ana kashe ta saboda ta kashe rai yar uwarta ba dalilin komi, da gangan da ganganci da mugunta kamar yadda ƴan Boko Haram suke yi. Allah ya la'ance su. To ga shari'ar musulunci kashe ƴan Boko Haram wajibi ne, a kashe su, barin su laifi ne. Bai halatta gwamnati ta bar su ba, bai halatta wani ya goyi bayan su ba, bai halatta a ce a yi sulhu da su ba. Naga wani yana wani rubutu wani lokaci yayi da za a yi shelan an yafe wa ƴan Boko Haram. Waye wanda yake da wannan matsayin da zai yafe musu? Shi ma ɗan Boko Haram ne mai wannan kiran ko? In dai malami ne na Allah ba zai wannan hukunci ba, domin abinda ƴan Boko Haram suke yi na kashe bayan Allah da gangan maza da mata, yara da manya, ba laifin tsaye, ba laifin kowane irin laifi, wannan abinda ƴan Boko Haram suke yi ya halatta wa gwamnati zub da jininsu. Wa katabna alaihi anna nafsa bin nafsi, lalle ne rai in da kashe rai a kashe ta, domin a nan ne wala kun filgi sasi haya din can. Wajen wannan ramuwar nan za ku samu rayuwa ta ni'ima. Waɗanda suke zuwa su kama mutane ko su shiga gidajen mutane su yi wa mutane yankan rago, a kashe ɗa, a kashe uwa, a kashe miji, a yanke mutanen gida, in aka bincika aka gano su waɗannan mutane su ma a kashe su, kada a bar su. Domin barin su to tada hankalin jama'ar ce, kuma rashin natsuwa za ta tabbata, jinin mutane zai sakwarara, fushin Allah zai sauko, za a samu tsadar kayayyaki, za a samu rashin zaman lafiya, za a samu talauci, za a samu rashin lafiya iri-iri, za a samu mace-mace iri-iri, za a kasa samun inda za a dosa. Saboda haka wannan ramuwa da Allah ya ce a yi tilas a yi, ran da ta kashe wata rai da gangan a kashe ta. In musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, in wannan kafiri kafirin amana ce, an yi alkawali da shi, zimmiyin ne ba harbiyin ba, ya yarda musulmi su yi musuluncinsu, ba zai zagi musulunci ba, ba zai zagi annabi ba, ba zai zagi alqur'ani ba, ba zai zagi musulmi ba, ba zai wulakantar da musulmi ba, ba zai rushe masallaci ba, ba zai kone masallaci ba, ba zai hau abin hawan musulmi ba, ba zai suna irin sunan musulmi ba, to ya halatta a musulunci azub, wato in musulmi ya kace shi, shi ma musulmin a kace shi. Wannan shi ake kira zimmiyin. Muna da ya jama'ar musulmi, kar a ce Sa'idu Hassan Jingir bai yi da'a ba, wajibi ne Sa'idu Hassan Jingir ya yi da'a.
to zan tsaya a nan in Allah ya so ya yarda ai wa'azi an fara kenan da dar Allah ba za mu daina ba sai mutuwa in Allah mutuwa kuma za ta zo amma ranar ba mu sani ba ba mu san sanadi ba ba mu san kasa ba ba mu san gari ba ba mu san lokaci ba amma tana tafe dan haka ina godiya ga Allah ga AA Rano da daukan nauyin jinya ta da ya sake yi Allah ya dauki nauyin sa shi ma ya biya masa bukatun sa na alkhairi kuma Allah da kudura da irada nazo mallan yana cewa to gashi an yi shiri zaka tafi sai naje to mallan ga wayar da muka yi da AA Rano kuma jiya da daddare yace to saurare ni ga alarama nan malam Bala Yusuf na gaba committee zaka koma India sai nace to malam ni kuma saurare ni ka ji abin da AA Rana yace na ga ya masa yace a wancan karo haka muka yi da AA Rana yanzu ma haka muka yi da shi yace to Allah ya mai albarka Allah ya saka mai da alkhairi to malam Allah ya taimake ka malam Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya ƙara daukaka darajarka kuma lafiya ta samu dan shekara 18 sai yayi da gaske zai iya kada ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah ya kara lafiya alhamdulillah mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta kasa na biyu sa'i na kasa mufti na yan agaji Sheikh Saidi Hassan Jingir ya gabatar mana da wa'azi na musulunci Allah ya saka masa da alkhairi a yanzu wanda zai biyo mishi baya shine uban tafiya uban gayya shugaban majalisar malamai ta kasa da kasa ta hadaddiyar kungiyar jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna wato margayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa Allah ya masa rahma wato fadilatu Sheikh Muhammad Thani Hajingir maza tsaya ka sanku a yanzu shine zai zo domin gabatar da wazi kafin ya iso za mu kira alaran ma Yahuza Muhammad Bauchi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga alkur'ani mai girma kafin isowar fadilatu Sheikh kuma kamar yadda muka ambata wannan wazi ana gani duk duniya a tashoshi al-afriki da kuma Africa TV free wanda muna samun wayoyi har kasar Saudi Arabia a yanzu ana ta kallon wannan wazi Allah ya sa albarka ciki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا المولودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء فشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالكنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رأيه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين
وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يا جماعة المسلمين كما يدكوك جي نابود وانا مصاياتين وعزم مسلمين ديو الله من جرما دوكاكا يبود قوديا da salati ga shugaban halittar Allah gaba ɗaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama Allah ka sa da mu a cikin su. To jama'ar musulmi kun ga bara rana ita yau Allah ya hada mu a wannan katafaran fili na Eagle Square anan babban birnin Nigeria Abuja cibiyar gudanar da jagorancin mulkin wannan kasa mai albarka. Bahaushe yace wai shekara wato kwana ce gashi har mun shekara kuma Allah ya sake kawo mu akan fagen wannan babban lamari da Allah ya daga darajar al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas tamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. جماعة المسلمين مقالة قودة والله جماعة بركة بركة الله يعزب إيمو ياسن يامو الأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم وانا الأمة المسلمين Ubangijin mu Allah tabaraka wa ta'ala yace kuntum khaira ummatin ma'ana jama'ar musulmi kun kasance kune fiyayyar al'umma ukhrijat linnas wadda aka fitar da ita domin amfanin mutane gaba daya ko mutun ya sani ko bai sani ba al'ummar musulmi alheri ce ga mu musulmin alheri ce ga waɗanda ba musulmin ba kuma hanyar nan ita ce a ba mutane ilimin shari'a wanda da shi Allah yake rayar da hankalin ɗan adam ya rayar da zuciyarsa ya rayar da tunaninsa ya rayar da gabbansa ya rayar da hulɗarsa da sauran abokan rayuwa cikin duniya ta wace hanya ta wa'azantarwa ta ilmantarwa ta amuruna bil ma'rufi kuna wa'azi kuna umarni da abinda aka sani cikin shari'ar Allah wace saukarwa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan karantar da duniya gaba daya watan hauna anil munkar kuma kuna hana mutane abinda babu kyau wanda shari'ar Allah ta yi musunsa ta ce yinsa ba daidai ba ne kuma da ruwan ciki ake jan narijiya waqidu shay'i la yu'tihi duk abin da mutum zai yi lalle ne a tarar yana da aqida da fadar baki da aiki da la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
cewa babu abun bautawa da gaskiya cikin samai da ƙasai da abin da yake tsakanin su illa Allah sai Allah shi kadai. Allah shi kadai ne abun bautawa da gaskiya, shi ɗaya yake a zatinsa Allah ba biyu bane. Wanda ya raba Allah biyu kafiri ne ba musulmi ba. Allah shi kadai yake aikinsa. Wanda ya raba aiki na Ubangiji ya ce Allah na riƙe guri kaza, wana na riƙewa, ko abu kaza na riƙewa, ko sinadari kaza na taya Allah aiki, to ya kafirta, don Allah shi kadai yake aikinsa. Duk wanda batan kai ya sa wani ya tuna cewa wana ne yake taya Allah aiki, to wannan wanan da ya faɗa, ko wannan abin da ya faɗa, duk cikin talakai da gaba ɗaya mu ba kowa, da ba sama, da ba ƙasa, da ba mutum, da ba mala'ika, da ba aljani, da ba kowa, da ba komai, amma Allah yana nan ba a taɓa lokacin da ba Allah ba. Saboda haka in ka ce wana na taya Allah aiki, to lokacin da wanan baya nan ya Allah yake yayi aiki? Magana ka ta faɗi, don ta kafirci ce. Saboda haka jama'a mu ƙara imani da Allah, kuma kowa ya san Allah. Ba wani wanda yake ɓatan kai ya zaci babansa ne ya ƙera shi, ko ya zaci malaman duniyan nan ne suka yi kamfani suka mulmula shi aka samo shi a wata ma'aikata. Jama'a akwai ma'aikatar ƙera ɗan adam, akwai ma'aikatar ƙera kuma, duk wanda ba Allah ba baya halitta. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ya jama'a, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ne mahaliccin komai, Allah ne mai halittawa, mai rayarwa, mai kashewa, mai ciyarwa, abinda muka samu mai yawa ko kaɗan, ba inda za a yi mu same shi sai a wajen Allah. Jama'a bara a wannan gurin nazo muna shekarar tangal-tangal, shekarar zaɓe, mulkin gwamnati da ta gabata ya zo ƙarshe, za a sake zaɓe. 'Yan takara sun fito, kowa ya ɗaga hannu yana kirari. Sai na kirawo 'yan takaran, lokacin Janatan ne yake mulkin Najeriya, ba ra'i yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Sai na ce masa, shugaban ƙasa Janatan Ada. Kuntuna. Na ce, ka ji tsoron Allah, a yi zaɓen nan lafiya. Na kira ɗan takara wanda shi ma ya taɓa yin shugabancin ƙasa, General Muhammad Buhari. Na ce, shugaban ƙasa Buhari, na ce, ku shiga zaɓen nan tsakani da Allah. Amma bari in gaya muku ganina ni. Ni ƙuri'ata ta mai imani ce, na ce kufa, na ce ni ƙuri'ata ta mai miƙa wuya ga Allah ne, wanda ya yarda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya da gaskiya da riƙon amana da tauhidi da tausayin na ba da ganin girman na gaba. Na tambaye ku kufa, na ce to saboda haka duk mai son ƙuri'ata ya zama mai gaskiya, ya zama mai adalci, ya zama mai tausayin rayukan mutane, ya zama
me wato hada kan al'ummar sa wanda ya san Allah. Na musu wannan kiran barako aka unguma nace dan Allah kar ku kawo cikas kowa ya shiga da sunan Allah. Malan da aka shiga kowa ya san aiki da gaskiya sai Allah ya hore wa mutum. Jama'a mun wahala ba ra zabe ko kuwa a ruwan sanyi aka same shi. Wallahi sai da take ana gobe za a jefa zabe ko sati mai zuwa aka ce an daga da wata shida. An yi haka ko ba ai ba? Mutane suka dugunzuma wahala ta dame mu. Ana zubar da jini. Ana kashe mutane. An rushe mana. Ana gyara mun an ce an daga da sati shida. Na gyara. A wancan lokacin yan sandan mu da muka tura a koya musu aiki. Muguwar gwamnati ta hargitsa tsakanin su. Dan sanda yana harbin dan sanda. Wani dan sandan na ƙarya. Wani na gaskiya. Masu gaskiyar ana kashewa. An yi a Najeriya ko ba yi ba? Sojojinmu da muka tura su ai aikin tsaron ƙasa an hargitsa tsarin soja. Soja da uniform ashe wani na ƙarya ne, wani na gaskiya ne. In sun tafi bakin aiki sai wani soja ya kashe wani soja. An yi wannan ko ba yi ba? Sojan ƙarya ya harbi sojan gaskiya. An yi gwamnatin da wannan ta faru a Najeriya ko ba a yi ba? To ya jama'a tsakaninmu da Allah, wace ƙasa ce za ta rayu an rushe mata tsarin soja, an rushe mata tsarin 'yan sanda, an rushe mata tsarin custom, an rushe mata tsarin ma'aikatan shigi da bucce? Akwai gwamnatin da za ta rayu a haka? A lokacin wannan zubar da jini Najeriya tana da majalisar dattijai ko babu? Tana da majalisar dokokin ƙasa ko babu? Tana da gwamnonin jihohi ko babu? Tana da shugaban chairman ji Turawa na local government ko babu? A lokacin nan sun iya hana jagororin gwamnatin barnar? Wala maganar kowa a nan ya santa ko ina faɗan abin da ba a sani ba? An sani? To ga tambaya, tsakanin jagororin da suka tsaya a Najeriya, mu ɗauko na kan gaban don kan mai wahala, suna da yawa aiko? Ni wayansu ma har yanzu ban san sunansu ba. Amma na san General Muhammadu Buhari, na san Jonathan. Sun tsaya ko ba su tsaya ba? A jam'iyyunsu daban-daban. To a lokacin ɗaya na da kuɗi, ɗaya ba shi da kuɗi. Ku tuna min, wanne ne mai kuɗin bara ɗin nan? Wanne ne a baran shi mara kuɗi ne? A wancan lokacin ɗaya na mulki, ɗaya ba ya yi. Wanne ne bare yake mulki? Wanne ne a bare shi baya mulkin? To ya jama'a, a shiga takarar mulki da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai mulki da mara mulki. Jama'a, in ba Allah ba, wa zai ba mara mulki mara kuɗi mulki? Qulillahumma مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله أكبر.
manzala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da kudi ya ci duniya ba, ba da mulki ya ci, karfin mulki ya ci duniya ba, da Allah ya aiko shi da alqur'ani sai kafiran duniya da munafukai da fasikai suna cewa ne shi ba yi da kudi, ba zai iya da farisawa ba lokacin suna tashan mulki a duniya, a ganin su suna ganin ba zai iya ba, suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ganin su yaya zai yi da Romawa, ga su da kudi, ga waye, ga mulki. Sai Allah ya nuna iko a hannunsa yake, abinda manzo Allah zai yi addu'a ya ce qulillahumma, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Allah malikal mulk, ya Allah mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kai kake ba da mulki ga wanda ka so ka ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake fizge mulki daga wanda ka so ka mulki ka fizge, wa tu'izzu man tasha, Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar, wa tudhillu man tasha, Allah kai kake kaskantar da wanda ka so ka kaskantar, gaba ɗayan komai da komai biyadikal khair, a hannunka alheri yake ya Allah, innaka ala kulli shay'in qadir, Allah akan kowane abu kai mai cikakken iko ne. Jama'a ai mun yi kira muka ce mu yi addu'a Allah ka fidda mu daga muguwar matsaya ta kisan kai, Allah ka fidda mu daga muguwar matsaya ta wargaje Najeriya, sai da bankin Najeriya ya zamanto ta inda aka ga dama ta nan ake kwasar kuɗi a bara, an yaga ko ba yi ba, mun yi addu'ar ko ba mu yi ba, sai muka ce Allah ka ba mu mai imani, Allah ka ba mu mai gaskiya, Allah ka ba mu mai riƙon amana, Allah ka ba mu mai cika alƙawari, mun yi addu'ar ko ba mu yi ba. To Allah ya amsa addu'ar mu, ya tumɓuke zalunci ya kawo adalci, haka ne ko ba haka ba? To kai jama'a, ya kamata kuma a cikin shekara ɗaya har a manta da matsayar da aka kai. Maluma da suka yi mana wazi sun ce taron nan musamman waziri Siriki Sheikh Yusuf Sambo ya ce annunka ya kai biyar, a cikin ninninka wannan da tawo wannan da muka yi, jama'a akwai zaman lafiyar da Allah ya bamu ko babu? Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai, Allah da ka bamu lafiya da zaman lafiya mun gode. Daidai wannan gurin in aka samu wani ya ce shi bai gode wa Allah ba, ya yi gaskiya ko ya yi laifi? Gaskiyar muke so mu yi ko laifi? Jama'a mu ƙara yi wa Allah godiya, mu yadda cewa za mu yi aiki don Allah ya dawo wa da Najeriya kwarjininta, ya dawo wa da Najeriya zaman lafiya tafiye da da, ya kawo mana arziki wanda ba mu taɓa tsammani ba, mu roƙi Allah ya bamu, waye mai bayarwa? Allah ka dawo mana da zaman lafiya fiye da wanda muke ciki yanzu. Allah ka taimaki shugaba Buhari, ka haɗo markan jama'ar ƙasar nan a zauna lafiya. Daidai wannan lokacin tana kira majalisun dattijai da majalisun dokokin ƙasa da gwamnonin Najeriya don girman Allah ba dan ni ba, ku haɗa kai ku riƙe mu da amana, za a tambaye ku ran lahira a gaban Allah. Mun wahala Allah ya ba ku kun shigo majalisa, shugaban ƙasa ya ce an yi budget, ku sa hannu
ku sako a dauke mu aiki ni Muhammadu Sani ya haya jingir bayan wa'azi na yadda zan yi noma jama'a kufa yaran mu da muka sanya a cikin makarantu da jami'o'i da komai ya ku matasa in an dauke ku aikin gwamnati na tsaro da na office za ku yi ko ba za ku yi ba shugaban kasa Muhammad Buhari ga amanar Allah Allah ya baka nasarar aikin da ka sa a gaba yadda mazan mu da matan mu muka kai dare karfe 3 muna ce Allah ka ba Buhari Allah kuma ya baka ikon da zaka sa aikin Allah ya ba mu halin da za mu yi aikin gaba ɗaya mu Allah ya ƙara tsora mu akan gaskiya kai ne an yi wani abin dariya makonnin can na tafi aikin umra a Makka da Madina aka ce a Madina kamar yaya guraren umra na ce a wannan ziyarar masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran guraren da suna ta nuna umra kuma guraren da aka ce mu zo mu yi aiki a Makka da kewayenta to kaga da na dawo sai na zo na tarar ana wani abun mamaki sai mutum ya je an yanka rake a tebur a ce mai rake wannan nawa wanda muke saya yankan nawa muke saya ne mallam 20 wani kai sai ce maka yanzu rake wato 200 na ce me ya ce dala ta tashi dala ta tashi wa mai rake dala ta tashi wa mai shago dala ta tashi wa mai kaza wani ma billahi allazi la ilaha illa huwa an ka bashi dala bai santa ba to yaya kuka tashi kuna ce dala ta tashi dala ta tashi alhali alabari kuka ji waiwai kayanka da yake cike shekara guda wani bai kare ba ka ninka mana mu yan uwanka talakawa gida 10 mun ce saboda me ka ce dala ta tashi wanda ya haka ya tausaya ko ya yi rashin tausayi irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ku tausaya ya bayin Allah masu rayuwa cikin ƙasa Allah wanda yake cikin sama zai tausaya mana jama'a mu tare mu tausaya wa juna kada talaka kuma ya zama shine matsalar talaka dan uwansa bayan wannan mu dan yi awu kadan an yi wani shugaban kasa ya tafi gabar ta tsakiya da shi da kaninsa na jihar Filato kuna ji ko a bara kun ga ba wayannan sababbin bane kenan a bara ba sababbin nan yanzu ba kenan ko sai suka tabo wata kasa mai tashin hankali a gabar ta tsakiya suka tutube kansu aka shashafa musu kai bayan mun dawo so muna jin kishin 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 sun kai training din yan boko haram su dawo Nigeria su fasa bomb waiwai inda na ji kuma kun taba ji da aka dawo an yi ta ganin fashewar bomb din ko ba gani ba wa yake da farin ciki ina zauna a fasa bomb Allah ka kiyaye mu to jama'a albishirin mu shugaban kasa Buhari ya je Makka bana kwanan nan ko ma ya da ko bai da ba uhu wato idan ka ga taron da aka mar a Makka da Madina kasar Saudi Arabia karkashin jagorancin sarkin Makka Salman bin Abdul Aziz Allah ya kara masa albarka da daraja sai suka ce za su yi ragin za su rage tono mai dan na dangin su Najeriya abin ya daukaka musarara
ya dawo mana da samun sassauci daga maka wa'ansu bara sun dawo da bom haka ne ko ba haka ba ku ce mun daya Allah ya kara wa sarki Salman bin Abdul Aziz albarka da alheri an ce gwamnatin maka ta ce za ta baiwa Buhari dala biliyan biyu da dugo takwas fi sabilillahi dan yan Najeriya mun ga ranar musulunci mun ga shugabancin musulunci ba rai yanzu wayansu sun je wata ƙasa an shafa kansu an dawo bai fasa bom a Najeriya an fasa an kashe dan Najeriya mai sai daga wuta zamanin wayancan an kashe dan Najeriya a kara an kashe shanu zamanin wayancan an kashe mutanen karkara kai an tsinci wani da a jihar Borno aka ce sojoji suka kama shi masu kai suka ce yaya dai ya ce shi bai san inda za shi ba to a dauke ka ya ce a dauke shi ko kana da wani guri daga yau ya ce duk duniya shi baya da uwa baya da uba ina babanka ya ce an kashe shi wa Boko Haram sun kashe ubansa sun kashe uwarsa sun kashe garinsu sun kone garinsu a lokacin waccan gwamnati an yi haka ko ba a yi ba to ga sakataren majalisar malamai na biyu Sheikh Madu Mustapha ya gaya mana irin wahalar da suka sha ya jama'a me ya wajaba mu wa Allah kai a ce an ga shugabanka ya je ya dau umara yana roƙon Allah alheri a Najeriya yana roƙon Allah alheri a duniya yana roƙa mana yan Najeriya alheri muna roƙa masa ya shiga umara ya zo ya yi tawafi ya yi safa da marwa rabanmu da ganin farin gani irin wannan ai an kwana biyu ya jama'ar musulmi tsakanin jin daɗi da rashin jin daɗi wanne muke ciki to yanzu ga fitila ta kankama a Najeriya an ce za a gyara hanyoyi 30 an tsayar da kashe-kashe kashe-kashen nan lokacin waccan gwamnatin ana kashe mu musulmi ko ba a kashewa ana jefa mana bama-bama a masallaci a wancan lokacin ko ba a jefa mana ana kashe kiristoci a wancan lokacin ko ba a kashewa ana jefa musu bama-bama a coci-coci ko ba a jefawa ana jefa wa 'yan kasuwa bom a kasuwa ko ba a jefawa ana jefa wa yara ƙanana 'yan makaranta bom a makaranta ko ba a jefawa wa ya kwace mu Allah Allah mun gode maka ya jama'a kada wani ya manta daga inda ya fito na fata mai taduwa ga shugaban ƙasa Buhari mu yi addu'a alheri Allah ya taimaki 'yan majalisunmu su tsaya a kan gaskiya Allah ya taimaki gwamnoninmu su tsaya a kan gaskiya Allah ya taimaki ma'aikatan tsaro su tsaya a kan gaskiya Allah ya haɗo kan 'yan siyasarmu ko daga wace siyasa suke su tsaya a kan gaskiya don ƙasar ta mu ce gaba ɗaya in Najeriya ta yi daɗi waye ba zai ji daɗin ba ka har sauran ƙasashen Afirka ran da aka ce an yi wannan juyin an yi ta yanka an yi ta soke raƙuma da yanka shanu da tumaki da awaki a maka murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya an yi irin wannan farin cikin a Masar murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya an yi wannan irin farin cikin a Ghana murna hawar sabuwar gwamnatin Najeriya an yi haka ko ba a yi ba wallahi tallahi abin da aka ce shugabannin nan sababbi suka zo suka leƙa suka gani na ɓarnar da aka yi a Najeriya in ba kariya Allah ba a shekara 50 da ƙasa iya gyarawa to yanzu sabuwar gwamnatin ta shekara nawa yanzu ya she kudin da aka yi a bankin Najeriya aka kori sarkin Kano
Sanusi lokacin bai hau ba yana shugaban banki Buhari ne yayi. Idan an samu talauci dan waccan satar laifin na yanzu ne ko na da? To a dauki wannan laifin a sa a na yanzu an yi gaskiya? Jama'a mu ji tsoron Allah. Sannan kuma Allah mai karban tuba ne wanda da aka mar propaganda ta dauke shi to ai maza maza a tuba mu hada kai mai addu'a. Lokacin da ya wuce azalimancan ba su kira bokaye su musu addu'a bokanci ba, ba su ba su kudi ba, ba su kira yan tsubbun su musu tsubbu ba, ba su sa yan boko haram su kashe mutane dan su yi mulki ba. Mu da muka dogara da Allah muka yi addu'a da tamu da tasu wacce Allah ya karba. Allah mun gode maka. Dauko mutane daga kasashen da babu aqida a kawo su ana ba su kudi wai su bokanci suna neman ran Buhari sun daba a kar kuma muna mayar musu da martani. Allah ka caccabi bala'in ka halaka su da shi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka dawo mana da tattalin arziki mai lafiya. Allah ka taimaki Buhari da ƴan siyasa su hada kai akan gaskiya. Ni ina da wa'azi mai fadi goban Allah ya yarda. Jama'a duba aya kun kara. To tunda mun karanta irhamu man fil ardi irhamukum man fis sama اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والغفور الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله وسوراري ومن تفيا ومن قيا فضيلة الشيخ محمد ثاني هاجينجر يا قباتر من الدوازين مسلم ان شاء الله يساكا مسد الخير يا تسيقوا بإن الله يدزام زوم الأورا دسافي وسوراري وعزي قدمت wannan gidauniya kuma Allah ya bamu gagarumin nasara wanda zai rufe mana da addu'a shine shugaban gudanarwa na ƙasa Ustaz Abdul Nasir Abdul Muhyi shine zai zo domin ya rufe mana da addu'a sai gobe da safa insha Allah mu halarci wannan wuri in Allah ya so don ci gaba da wannan aiki insha Allah. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعل وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله وانا تعرود مكيه وبنجي انك كاوباين كلافيا الله كميدا كواجدا سلافيا قوبي شوى قبني دازو قوبي الله كاو سلافيا Allah ka ba su ikon taimakon wannan addini naka ya Ubangiji. Duk waɗanda suke neman addu'o'i a irin wannan guri a irin wannan falfajiya Ubangiji mun roƙe ka Allah ka biya musu buƙatun su marasa lafiya ne Allah ka warkar da su inda moye ne kowa ke da shi Allah ka mayar ka warware musu. Ubangiji muna roƙonka ka biya mana dukkan buƙatun mu na alheri wannan masallaci da Islamic Center na Guzafi Allah ka tabbatar ka sanya albarka a wannan guri. Muna roƙon Allah mu karanta Fatiha abinda yake alkhairi ne ba mu ambata ba Ubangiji ka ba mu shi abinda yake abin tsoro ne mun kasa saboda gajiyawa irin ta dan adam. Allah muna roƙonka kai ne mai kwa da komai ka gusar mana da shi. Mu karanta Fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم Alhamdulillah akwai wanda yadda mukun nufa gashi na in yaji sai zo je yan agaji ya karba Allah kai mu da safa lafiya ah don Allah jama'a saurara shugabanni su fita kafin sauraron biyo baya a bada hanya saurara shugabanni su samu damar fita kafin mu sauraron biyo baya a saurara a buɗe hanya shugabannin mu su fita a jira kowa ya tsaya yadda yake har shugabanni su fita kafin mu biyo baya agaji a kama hannu a gyara hanya shugabanni su samu damar fita cikin sauki kafin sauran jama'a su biyo baya to shi ne sa a saurara a bada hanya shugabanni su fita kafin sauran jama'a su biyo baya sa'annan ya agaji da su yi aiki a wannan fili yau akwai Abuja Niger da Nasarawa Nasarawa Abuja Niger su ne su yi aiki a filin wa'azi jama'a za a yadda ake a shugabannin su fito don Allah ana neman Muhammad Shiju sani kankara akwai wani agaji ne ke sai da kaset aka sai kaset ɗin ana neman ya kawo canji a yi canji ga kaset ɗin ya yi canji ne gonan mumbari karba ya lawo daga alƙila yake sokoto ko daga alƙila yake sokoto in ya jiyo da sanarwa ya yi gindin mumbari da kayansa kai kuma ka samu da shi ne No, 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 no,